Al-Qasimi a cikin Mahasin Ta'awil mujallal na fari shafi 442 yace wannan ayar har yanzu tana magana ne akan addu'a da Annabi Ibrahim da ɗanshi Annabi Ismail suke ta yi tun daga wajibtala Ibrahim. Wannan yake na maka muhimmancin addu'a. Idan har annabawan Allah kaman Annabi Ibrahim na tul azmi badaɗayin Allah yau Allah na ci wajen roƙonsa ya dage rabbana kaza akwai abu biyu da yake koya mana. Abu na fari shine ababen da zaka roƙi Allah ba sa yin yawa. In ga kula yanzu awon da yake roƙo daban-daban ne. Yanzu ayar bayan ma buɗe roƙa ga wata daban ayan na biyar na shida haka zai ta roƙon Allah. Shi Allah kada ka ce to ai Allah ne karan tara masa abin da yawa. Allah abu baya mar yawa. In kana da ajandodi guda 10 rubuto su a fifa don kai karka manta. In kai na fi da raka biyu ka daga hannu ka sa fifa a gaba gaya Allah duka don kai karka manta ne. Amma shi ubangiji in ka hada mai miliyan ma duk zai biya maka miliyan din bai rabu da komai ba. Allah ya sa mun gane. Sannan kuma yana koya maka abu na biyu shine ka zama mai naci wajen addu'a. Abu na uku shine idan za ka roki Allah ka dinga roƙon Allah da lafuzan da suka dace. Kun ji annabi ya ce rabbana mirinanmu shi yasa Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa ku roke su da su. Sunan rabbana ko rabbi yana daga cikin sunayen da ko lafazin da idan aka roki Allah da shi Allah yake karba. Annabi ya ba mu labarin wani mutumi wanda ya bulaguro ya gajiya sha wahala ash'as aghbara ya mudde dai ila samai sai ya ce ya rabbi mazala ya ce duk wasu kuna an sa masa addu'a sun cika sai dai maqamu haram malbasa haram guziya bil haram fa anna yustajaba la. Da haka kalmar rabb tana daga cikin abin da ake ansa addu'a da ita. Shi yasa yayin Allah ma in zai yi magana a Qur'ani sai ya ce rabbana, kamar rabbana atina fid dunya hasana, rabbana innaka jami'un nas, rabbana. Allah ma yana amfani da lafazin shi, annabi Ibrahim ya amfani da lafazin rabbana. Idan za ka roƙi Allah ka duba lafazin da ya dace. Idan arziki kake nema ka ce ya rabbana antar razzaq ko ya rabbi antar razzaq, ya rabbi anta lagani aghina, ya rabbi anta razzaq arzuquni. Idan mata kake nema ka roƙi Allah ka faɗi ka kambama Allah da sunayensa, ka wa Allah kirari ka fashe masa da kuka, ka kaskantar da kanka ka yadda kai ba ko bane, kai ba kowa bane a gaban Allah. Wallahi kana yin fatiha sai ga Allah ya biya ma bukata. Wallahi kana yin roƙon Allah kafin asbahi ka kwanta bacci kana tashi da safe Allah ya biya ma bukata. Na ruwan Allah kuma